harkan nan za ta gara. Salam alaikum. Alaikum assalam. Stop! Munafikin Allah ta'ala. Kai, munafikin Allah ta'ala. Wato ka baro ƙauyuka, ka baro birni. Ka ban mu da cin garin kwaki a ƙauye. Nan sai ka zo ka yage biredi da lemo. Ta kola. Kan bala'i. Kai! Rabona da in ha irin wannan abin tun kakata tana yarinya. Ai tun da naga za a yi sallah ka cewa malam baka da tsarki. Na ce to wallahi da walakin gora a miya na dinga bin ka baya tu baya bamba har inda kai tsarki. Kai har shagon da ka je ka siyo wannan biredin sai da na bi na ga inda za ka je. Ai nan kake zuwa kullum ni kuma daga iya ta bani dan wake kai ne akan gaba wajen cika bakinka da manja. Wato yau dai ba sai na je na yi wa iya rigima ba. Ba sai na je na yi wa iya rigima ba. Dan ku ban wannan din ma kawai wallahi ban kyale mahi ba. Saboda wulakanci mu za a dinga cinyewa kaya to wallahi ba za ta sabu ba bindiga a ruwa duk ran da ka samu ni kuma sai na zo na cinye. Hauka ake? Yawwa kana ji na sake ka. Kada ji ba? Daga yawa daina wannan wasan mun kwance. Wani wasan wannan? Ai yanzu ma aka fara yadda aka kulla a gaban malam. To a gaban malam za a kunce. Ni za ka mai da ni haka tafi traveling agency? Kaga ya zo ya shanya. Ai bakonka annabinka. Ko yanzu fi sabilillahi sai ku higo ba magana. Ba wannan ba dan dai na tanadi wannan abincin ba. Da wallahi ba ku samu komai ba. A yanzu a rayuwar da ake almajirai sun samu updating. Kaga mu da muke birni ai mun gane haka. Kai yanzu hadda geme da kai baka daina bara ba. Har yanzu ba zai waye. Ai binni nake leko. To yanzu dai ga abinci. Dama na san da zuwan ku na tanada. Da ni nan ajiye muku gajala sai na ga ai kuma za a koma ƙauye. Yawwa. Yanzu kowa zai iya yin cokali ɗai sai a ajiye min kayana. Salam alaikum. Stop! Kai! In ka ji an ce stop kowa ya makale. All of you. Kowa ya makale ko ci ubansa. Yanzu kawo. Wato ka lallabo ka raba ni da biredi da shayi na. Har da zuwa da 'yan bakinka. Na sake ku. Please don't forget to subscribe to our YouTube channel if you love the video.